to ɗazu mun yi maganan cewa bin Uthaymin ya taɓa cewa bal ya jibu ba. To yana da kyau mu ji tambayan da aka mai. Akwai sauti, amma ba sai mun sa sautin ba gashi a rubuce. Ma hukumul intikhabat al-mawjuda fil Kuwait. Mun ji yanayin Kuwait a baya. Yadda al-Saba ya zama ƴan barnaman ne aka yi. Dan haka kun ga irin tambayan da aka mai kenan ko? Musulmi ne dan Kuwait sun ce su malikiya ne ma. Hukumar su. Dan haka musulmi ne, daular musulunci ce, sarki musulmi mai tafiyar da musulunci daidai ikon shi. To yanzu ana so a saman mai ƴan mashawarta ne. ‘Yan Barnaman ne, mashawarta ake so a saman mai wanda za su zauna suna ba shi shawara. Shi ne aka tambayi bin Uthaymin aka ce fil Kuwait an ƙayyade gafa abin da muke nufi. Kuma yace ilmin bi anna aglaba man dakhalaha min al-islamiyyin, tare da cewa mafi yawan wanda suka shiga ustazai ne, wa rijalud da'awa malamai ne masu wa'azi. To fitinu fi dinihim, addinin su sun fitinu ma addinin su suna ta compromise abubuwa. Kaga a can ma kenan balle ana. Wa idan ma hukumul intikabat al-far'iyya al-qabliyya al-mawjuda fiha ya shaykh, hadda ma sauran zabi ba wannan din kawai ba da sauran duk fiha a cikin koyar dai. Allah gafarta mala shi suke tambaya dai. Al-jawab ana ara anna al-intikabat wajiba. Kaji bayanan bin Usaimin fa, kaji tambayan kaji amsan, amma sai a gutsire mana tambayan sai a zo a ce ba bin Usaimin ya ce wajibi ne a yi. Ku kuna shidda, kuna tsanantawa, kuna hanawa. Yajibu an nu'ayyana man nara anna fihi khaira, wajibi ne mu ayyana wanda muke ganin zai zo mana da alkhairi, li'annahu idza taqa'asa ahlul khairi man yahillu mahalluhu. In mutanen alheri ba su, to waye zai mai gurbin su? Ku kula fa, sarki ne saba yake neman mashawarta, za su zo su zauna, su ne za su rika kullawa, sai shi ya rika zartarwa. To nan yace wajibi ne a sami irin malamai ko mutanen kirki su je, in babu su wa zai mai gurbin su? Yace ahlus shar, mutanen sharri. Awin nas albiyun alladhina laysa indahum la khayra wala shar, atba' kullu na'iqin fala budda an nakhtara man narahu saliha. To kun ji yadda bin Usaimin tambayan da aka yi mishi da kuma irin amsan da ya bayar. Zan rufe bayani nan sai mu isar da saƙonmu da wani bayani na Nasiruddin Albani, duk da mun ji bayanan shi a baya, amma ya fassale shi a nan dalla-dalla. Ya fassale shi a nan sosai. Nahnu lana mawqifani, in ji Nasiruddin Albani. Muna da mawqifi guda biyu min al-intikhabat akan sha'anin zaɓe. يبدو لمن لا علم عنده ولو لأول idan na wani lokaci sai abin nan yawa bainahuma tanaquda, shi ga wanda bai san bayani na ba sai ya dauka cewa a tsakanin su bainahuma tanaqudan, kuma wala tanaqud, yace babu tanaqudi, amma za a yi zatan an samu tanakur tsakani, wato abin da ya faɗa da abin da yanzu ya faɗa sun yi karo da juna. To shi da kanshi zai warware fatawoyin da can aka ce ya ce nan, kuma nan aka ce ya ce nan. Kun ga an gama daga tushen magani kenan. al-mawqif al-awwal, Nasiruddin Albani yake cewa annana la nansah ahadan min al-muslimina afradan kanu am jama'at. Ba kowane musulmi shawara, da yawa suke koko mutum ɗaya ne, an yurashihu anfusahum limithli hadhihi albarnaman, su je su yi takara a irin waɗannan majalisa. Ba kowa shawara cikin musulmi. Wa sababu araftahu anifan, bi ma'ana na riga na gaya muku dalili a baya. To bari mu je na gaba. Ash-shay'u ath-thani annana naqulu li amatil muslimina fi ayyi baladin kanu. To muna ce wa musulmi a kowane gari suka kasance, idza kanat ad-dawla al-hakima tafrid hadha an-nizam, idan dai daular ta kasance wacce take hukunci, tana hukunta irin wannan tsari. yawwa nizam al-intikhabat ina nufin tsari na zabe dinnan. Wa huna yatasabiqu ashabul ahzab wal ara an yatasara'u ila, wato anan kuma an samu gasa tsakanin mutane masu ra'ayi mababbanta. Wannan yana so ya hau yayi kaza, wancan ma yana so ya hau yayi kaza.
to an yatasara'u ila tarshihi anfusihim wal wusul ila barnamanat bi akthar adadin mumkin li hizbihim aw na'am yace a irin wannan yanayi na biyu ga wannan fatin ta sa mutum ya faɗi abin da zai yi na banza, ga wannan fatin ta sa abin da shi ma faɗi abin da zai yi na arziki, to abin da za a yi sauri a zaɓi wannan da zai yi abin arziki. Ku saurare shi da kyau. fi hadhihi alhala idza wujida ba'd almuslimin rashahu anfusahum wa nahnu nansahum alla yaf'alu. Duk da haka dai ya ƙi saki abin, yace mawqifin nan na biyu, duk da haka fa ina ba su nasiha kada su yi. Shi ya bada shawarar su kuma ya ce fa ina da cewa kada su. Wato mawqifi na biyu shine an samu mutane ba na kwarai ba za su yi zabe a nan fatin sun takara, ga kuma na kwarai a wannan fatin. To anan musulmi za su iya su zabi wannan na kwarai din a fatin nan dan a samu me ake so, amma kuma ya kasa natsuwa a zuci, sai ce amma dai wato tsakanina da Allah ina gaya musu a cikin zuciya na kasi. Mai hankali ya riga gane menene wannan abin, ya fi karfin mu fa. Muna buɗe kafan shi kankani shikenan kawai mun tafi mun tsinke, ba za mu taba dawowa ba. Akwai wani makarancin Qur'ani a unguwan nan yana ba mu labari, fatawoyin nan na farko ya ji kishi, ya je ya shiga majalisa, wallahi da gudu ya fice, ya ce wallahi ba abin da za ka iya gyara sai dai su gyare ka. Abin da yake faɗi ke sananne ne, inda za faɗi sunan shi kowa ya san shi a ƙasar nan. Makaranci ne shahararre mai karatun Qur'ani, har kasar yana da shi cikakke na karatun Qur'ani da aka saki ma duniya suna amfani. Amma abin da yake gaya mini kenan, yace ba abin da za ka iya gyara wallahi sai dai su gyare ka. Da yake zuciyar shi da wannan niyyar ya tafi sai ya gudu. Da wani kuma na sani shi ma da wannan niyan ya tafi, ya ce sai ga alat kawai a cikin account ɗin shi, ko ta abu kuɗi ba na wasa ba, amma tsoron Allah da niyya bai taɓa wannan kuɗin. Wasu su zo sa haɗu da na baya bai taɓa, wasu su zo sa abubuwa sai daga baya ya gane ba wannan ba ka taɓa riga an wuce wurin. Da abokai ma sun tashe nasu tuni. To ku ba da labarin ya zai yi da su. To haka lamarin yake, tun da farko za ka fara ɗan jaji kana taka tsantsan, a kwana ɗaya biyu shi ke nan sai ga malam ya sha kwana, al'amura sun lalace. To shi ne malam bayan da ya faɗi wannan fa yake cewa wa nahnu nansahum alla yaf'alu lakin lana mawqifun akhar فنقول حينئذ القاعدة الفقهية إذا وقع المسلم بين مفسدتين اختار أقلها شرا البرلمان سيقوم على أجرة. sauransu sai ya ci gaba da bayani da wannan ka'idar. Duk da haka fa ya ce fa muna fa ba da shawara kasi, to amma akwai ka'ida ta ilimi, idan matsala biyu suka haɗu dole a ɗauki mafi sauki. To anan za mu dakata ba dan an kammala ba, saboda na ga lokaci ya tafi, bari mu isar da saƙonmu yanzu gaba ɗaya. Bari mu fara ta gaban nan da ya zo kuma mu tsaya a nan, wannan gabar da muke kai wannan bai haɗu ba ko? Abinda Nasiru Albani yake faɗin nan gaba ce muhimmiya da agalabin masu cewa a shigar ita suka kafi. Irin yanzu maganar banna biyu ne suka zo, to dole mu zaɓi fi sauki da baki gara baki. To da wannan ka'idar duk da ya ce duk da haka yana ba da shawara kada a shiga, to muƙaddara za a je a yi shi akan da baki gara baki. A sake ne ko sun sa ka'ida? Sun sa ka'idoji. Na farko ana magana ne idan ana fa maganar daular musulunci ba. Ana magana ne in za a yi shari'ar Allah. Ba za ka sa hannu da ƙwarya ka cicciɓa mutum ka je ka ɗaura shi nan ba, ka san cewa zai hukunci ne bai gaida ma anzalallah, ka sani, kuma da hannunka ka ɗaura shi ko ka ci ranar kiyama ba ruwanka. Waɗannan malaman 'yan siyasa muna so su kalli wannan gaban da kyau. Shin kun duba wannan ka'idar da ake magana, kun tsare magana zai je shari'a ne
ɗaya kenan. Na biyu, a inda dama daular ne dandannan suke ta bayani, sai ya zama yanzu za a sa wani ya je ya kallala wasu sharri ko ya ƙara wasu alheri, kenan sai kun tsara, kun san cewa wannan kun san shi ba kuɗi yake ma ba, wannan ma'aikaci ne, abin da yake yi a kan kanshi mutumin kirki ne, ba wai zuwa zai ya lalace ba, ku tura shi ku lalata shi, a'a zai je ya gyaru ne. To kun duba kun ga wane ne dan takarar da ya cika wannan siffar da za a kai, domin yawanci na ji yana cewa wannan mutumin da zo mu ba mu muke primaries ba, mu ba wai yana so ya barantar da kansu, wai su sai da aka gama komai to yanzu sai suka ga wanne ya fi sauki. To ai in dai da gaske za a yi, tun a firamarin za ku tura nan wanda yake ginanne tsayayye mai jin maganan ku, tun a firamarin za ku tura shi. To wannan shine da gaske kuke yi, aikin ake son yi da gaske, amma ba wai haka kawai ka duba ka ga waye zai ci, in wannan zai ci naka ne, in ba shi zai ci ba ba shine naka ba, ko kuma waye zai gyara maka maslaharka shine naka, wanda ba zai gyara maka maslaharka ba ba naka bane. Waɗannan abubuwan karmi yau da kanmu su ne da ake aunawa da su ake aunawa da su. A zai ba ku kujera kaza, zai mako kaza, sai an zauna an yi siye da siyarwa, kamar yadda taimai malam Shekul Fauzan ya faɗa, siye da siyarwa ne, za ku ba ni ƙwarya ku ne kuma zan ba ku kaza. To ba yadda za a yi malaman musulunci su shiru akan irin wannan abin. Don haka yin ana maganan zaɓe, ana maganan siyasa, kun gafa abin ya shafi aƙida maka. Hukunci bi gairi ma anzalallah gaba ne da ba a yadda shi. Mu mun babbanta da waɗancan kawarijawa saboda mu ba ma idlaƙin kafirci akan mutum haka. Akwai kafirci, akwai fasikanci, akwai zalunci, ɗayan uku ne, kuma duka dai ba abin su bane. Su kwacan kafircin suke halatta jiranen mutane, wannan ɓanna ce suka shigo wanda ta fita da kuma muna faɗa da wannan irin tunani. Mu abin da muke cewa a riƙe amana ta manzancin nan da ya bar ma malamai su isar ma da na baya, mu shine cikin jumla ɗaya abin da muke cewa. Amma malamai sun tura wannan abu, sun koma kawai suna ta tallan wasu abubuwa na daban.